Wancan kullun na zo yin interview comedy sai na ga yana dariya. Ai ko wallahi yau sai na ji dalilin me wannan direct. Saboda muna gani abunda ba ka gani. Me kuke gani wanda mu ba ma iya ganin shi? Kin taba gani da sinaka ya ba dan sinono. Na kuma kin taba gani da akuya yana yin turanci. Kai sai na yake ka wallahi. Taba gani da namiji ya fi katun yan biyu. Wannan ke ne ki hauka sai wallahi ta lai dariyan ki sai ya fi namu yawa.